Greetings to us in the name of Jesus Christ. Before we go into the Bible, let us pray. Bangiji muna gabanka har yanzu muna so mu ji daga cikin maganarka. Mun gode domin wannan zarafi da ka bamu har yanzu muna da sauran dama da mu daidaita al'amuranmu da kai domin yi tafiya yadda ya dace domin mu ruski alheri wanda ka shirya mana musamman na mulkinka wanda ka shirya mana tsarkaka da shike ba za mu iya shiga cikin waɗanda za su zama magadan mulkinka ba sai tare da maganarka. Muna roko ka koya mana abin da za mu yi da za mu gamshe ka. Ina tsaye a madadin 'ya'yanka tsakaku kai more ne daidai wannan lokaci da mai kawo sako wanda kake so mu samu. A ƙarshe duka muna mayar maka da godiya da mai kaji mu. Barkaci suna Yesu Kristi kai ne mai ceton mu. Amen. At this point, we shall be looking at the book of Deuteronomy chapter 31. Bari za mu sake duba a cikin littafi maimaitawar shari'a Deuteronomy Sura ta 31. Having read in the morning or section or in the first reading from Isaiah, we shall be reading from Deuteronomy chapter 31. Maimaitawar shari'a Sura 31. Ina fata mun samu kuma in mun samu za mu karanta aya 6. Deuteronomy chapter 31, I shall be reading verse 6. The Bible says, I'm reading from the Living Bible. The Bible says, be strong, be courageous. Do not be afraid of them. For the Lord your God will be with you. He will neither fail you nor forsake you. May the Lord give us the understanding of His written word in Jesus' name. Amen. This morning I will be speaking on this topic that I titled Discouragement, the devil's biggest weapon against God's children. Discouragement, the devil's biggest weapon against God's children. Dan zan juya shi a Hausa za mu iya cewa karaya shine babban takobi wanda yake a hannun Iblis ko Shedan domin yakar jama'ar Allah. Karaya babban takobi ne a hannun wani ne? A hannun Shedan domin yakar mutanen Allah. Discouragement is the devil's biggest weapon against God's children. Now, what is discouragement? Based on my findings, I got through several dictionaries to get the meaning of discouragement. And I come to agree with this definition, that discouragement is a loss of confidence, or enthusiasm, or dispiritedness, or feeling of dismay. When we talk about discouragement, we mean someone getting discouraged to the extent that that person doesn't have confidence again in doing what he is doing at the time. You may be doing something good, but the moment discouragement or that spirit of discouragement comes over you, you will find it difficult again to what? To continue with that which you are doing. And so, it is one of the popular sayings that people usually use this popular saying that do not give in to discouragement. Because when you give in to discouragement, you cannot be able to go ahead with what you are doing, no matter how good it is. Hallelujah. Muna batu ne game da karaya.
shi yasa a cikin Galatewa wata aya sai magana cikin Galatewa sura 6 aya 9 cewa yace akwai abu mai kyau a gaban mutum ba mu karaya ba, domin karaya yakan sa abin da kana yi komai kyawun shi in ya kai wani wuri ka fuskanci karaya za ka rabu da yin wancan abu. Domin haka karaya yana tafiya hannu da abin da muna kira fargaba ko tsoratarwa, being frightened, dismayed, lose of confidence. Kana marmarin yin abu wani lokaci sai ka ji kuma baka so ka yi shi. Da shi da kana jin daɗi kana yin abin da kana yi, but it can get to some instance that you do not like doing that again. And you may ask, what's the reason? Me dalilin da sa haka yana faruwa? Anyway, there are many reasons for that. But at this point, I will want us to understand this very clearly, that discouragement is one thing that the devil is using in order to fight his battle, to get us defeated, so that he can be able to rule over us. And I pray that he will not succeed over us in the name of Jesus. As stated clearly in the topic above, discouragement is the biggest weapon or tool that he uses to defeat us, so that we can discontinue the good work we've started doing, or that we have been doing for the Lord, either for the Lord or for ourselves. Wani lokaci aikin Allah ne, shaitan zai kokari ya targetin naka, ya hana ka yin wancan aiki, ya baka dalilai da ba za ka ci gaba da yin aikin ba. Wani lokaci ma aikin da kana yi, that which you are doing, and you are receiving pay from that work, still devil can what? Can challenge you, can threaten you in order for you to drop that work, so that you will go stranded. Basically, there are some friends attached to this discouragement. Number one is doubt. The moment you begin to doubt what you are doing, it simply means the spirit of discouragement is coming upon your life. And it will come in such a way that you begin to doubt that which you are doing. Not only doubting that which you are doing, sometimes it's depression. Depression can come over you. It might be as a result of a toilet, or that which you are doing, weariness. Maybe you are tired, so sometimes because of that tiredness, you can start deciding not to continue with what you are doing. That is why the scriptures have made us to understand that it is never a sin for you to rest when you are tired of doing what you are doing. Praise the Lord. Goma ka huta da wani lokaci maimakon hutu wani ya gaji, in ya gaji za ga ya bari. Akwai wani abokin na da yana aiki da Zenith Bank a Abuja. Gaskiya a baya ne sosai, lokaci ma ina karatu ma ban fara aiki ba. Kusan kamar yana ɗaya daga cikin waɗanda su yi mini alƙawari cewa zai taimake ni a karatuna. Da yana aiki a gidan mai wanda da bai ji daɗi ba. Akwai wani wanda ya buɗe mishi gidan mai, ya bashi manaja na gidan mai ɗin. Har ma ya kokare mu haɗa hannu mu yi aikin gidan mai mu samu kuɗi in manta da karatu na ce ya yi haƙuri. Praise the Lord. To duk da haka yana wancan aiki sai ya zo kuma ya dropping wancan aiki. Ban san dalilin da yasa ya bari yin wancan aikin ba kuma. Sai ya ce mini ai ya samu wani aiki yanzu yana aiki da Zenith Bank, even though security ne. Amma those of you that knows how Zenith Bank pays for a security officer, you will understand this better. So a wancan lokaci yana Abuja, sai lokacin ziyara ya kai ni Abuja, sai na sauka a gidan shi. A gidan da yake ciki, bank ta ɗauki nauyi tana biyan gidan nan. Kuma ya gaya mini allowance da ake bashi na wancan gida da abin da yake biyan gidan a shekara. Kusan akwai rata sosai. I think it's about 200,000 ake bashi na gida, amma yana biyan gida ne 40,000 lokacin. Gidan da yake ciki. Sannan akwai medicals, akwai waɗansu abubuwa da yawa waɗanda that accrue to him. Saboda yanayin shi yana wancan aiki, akwai wasu benefits da yana samu. Sai wani lokaci muna nan sai ya ce mini shi zai bar wani aiki. Sai na ce me yasa zai bar wani aiki, ya samu wani aiki kuma wanda ya fi wannan. Sai ya ce mini kowane lokaci ina tashi karfe 4 in je wurin aiki, domin haka abin da zai yanzu ya gaji, zai bar wani aiki. Sai na ce mishi fa in ma zaka bar wani aiki ya kamata kana da abin da ka shirya za ka yi. Sai ya ce babu, ya gaji.
ya ce Allah zai tana da wani, ya ce abin da zai bar wani aiki. Na ce me ya faru? Ya ce gaskiya ba haka bane, ni in tashi karfe 4 nan na gaji. Ya ce yana da kuɗi yanzu daidai wanda zai iya yin business. Na ce wani business? Ya ce ai zai yanzu zai dinga sayar dabbobi trailer daga arewa wanda zai kawo Lagos ya dinga sayar da shi yana komawa. Ya ce haka yanzu ka san karfinka kuma ka koya game da wannan business. Ya ce ba akwai abokanai sana'a da yawa. To cut this story short, I want to tell you, he discontinued the job and you could not start any other business again. With time, you were stranded to the point that even the food, the house to live again has become a problem. Bai iya biyan gidan da yake zama kuma ba, bai iya samun abin da zai ci ba, kuma ya bar aiki da ra'ayinsa. I'm trying to cite an example of how depression or weariness or tiredness can most at times cause you to leave that which you are doing. As important as that to yourself and to your family, you can see how it can become that someone has to leave his job just in the name of you want to rest, that he's tired of going out early in the morning. And that does not fetch him anything but for him to be stranded. I pray that the Lord shall not cause us to mistaken such kind of action in the name of Jesus. Amen. That is why I used to tell you that no matter what you are doing, key to doing it. Unless you have one at hand, don't let go of what you are doing. Kada ka saki wannan ka kama abinda dan an gaya mana kama faran wani. Ya kama wannan ya gani ba wanda yake so ba, dama yana so ya kama manyan ne. In ya kama in ya gaba shi ba sai ya yarda shi yana neman na gaba. Har ya wuni bai samu komai ba, wanda baya raina kuma ya zo gida da menene da wani abu a jakansa. Na wata ma sai bari in gaya maka ko naira 10,000 ake baka a wata ya fi babu. But sometimes depression of what you are doing can come over you, and you will see you will lose confidence of doing that, and most of the times it ended in a thing that you will be regretting instead of you praising God. I pray that the Lord will continue to give us the spirit of wisdom that will help us not to discontinue the good things that we are doing, either for the Lord or for ourselves, in the name of Jesus. Amen. Another thing again is not only depression but loneliness, anger, fear. These are some of the things that can cause us to discourage us, to cause us not to continue with the good things that we are doing. Fear. That is why in the first place that we took our reading in the book of Isaiah chapter 41, verse 10 of it, it stated clearly that do not be fearful. Do not be afraid. Because fear can cause you to stop doing the right thing in order for you to be wasting your time instead of doing the right thing. So, wani babban takobi ne a hannun shaitan. Yana amfani da wannan. Sa'annan haka nan kuma ganin kanka kamar kai ne ba ko wanda yana yi. Let me tell you, at church, wani idan yana yin abu mai kyau, wani depression ko kuma discouragement da zai zo shi ne yaya sai kai kullum. Kun taba ji wannan magana? Wani lokaci wani zai ce yaya ne kullum kawai zai yi abu. Gashi shi ne yake yin abin da Allah yake so, amma zai ce yaya kullum ne zan dinga yi. Then you will find out that that person will start to discontinue. You will stop doing what he's doing. You can imagine you doing the right thing, but now you want to copy people that are not doing the right thing. It's a disaster. You don't need to do that. Mai muka ba gode wa Allah saboda alherin da ya baka kana yin abin da yake mai kyau, amma yau zaka iske wani yana jin haushi yadda shi ne yake yin abu mai kyau. Yan uwa ina za mu je? Kai da kana yin abu mai kyau ma ya kamata ka gode Allah. Let me tell you, there is a spirit that is at operation. You may not know. If God has so helped you for you to be able to do the right thing, keep on thanking God, because some others wanted to do that, but they don't have the strength to do it, because the spirit of the devil
has come over them and has denied them the possibility of doing the right thing. You that are doing the right thing, continue to thank God for that grace and begin to do that which He has asked you to do. I pray that the Lord will help you to understand this in the name of Jesus. So there are factors that cause discouragement. Now let me start with the text that we just read. This book of Deuteronomy chapter 31, the verse 6 of it that we just read speaks about the plight of the children of Israelites. They are passing through a lot. God has promised them that they are going to succeed over their enemies, but still God did not tell them how they are going to go about it. So for this reason, they were still perplexed at the moment of this message. This very message that we just read came to them in order to encourage them. That is why the message says that be thou courageous. Because God knew that at that point their heart is not within them. Their hearts were troubled. Because how are they going to succeed? Because there are giants in the land. And God is promising them that they are going to inherit the land of Canaan. They will have every good thing that they can think about it. That's the promise of the land that is full of milk and honey. God says through Moses that you are going to have it. But Moses again stood to tell them that I will discontinue the journey with you, because if you read from verse 1 that today I am 120 years and you know I cannot continue to lead you. But Joshua, the one that God has set over you, that God says He will go before you, will be the one to take you to that very land. But myself, I'm going to retire. That raised issues to the children of Israelites. Wanda ya kawo musu damuwa, yaya Musa da sun fi saba da shi zai tafi a bar su kuma sai ana ce Joshua ne zai tafi. Amma Musa has made himself clear, yace shekara 120 nake yau. Ni kuma ba zan ci gaba da ku ba, domin an maganar Allah yanzu Allah ma ya riga ya zaba Joshua. Joshua ne zai tafi, sai mutane nan sun fara jin tsoro. Then this message came that do not be discouraged. Be courageous. Because without the word of encouragement, it is going to be very, very impossible for them to continue with the journey. That is why all of us today we need words of encouragement. When I was saying in the morning time that we need to encourage one another, I know what I'm doing. I know what I'm saying. Because without encouraging one another, we cannot reach to that Canaan land. That's our journey today. Our Canaan land is heaven. We need to spur one another. We need to encourage one another so that we can be able to continue with the movement that God wants us to be doing. Hallelujah. Amen. And so in this, I outlined some factors that causes discouragement today. Example is disappointment from people. People most of the time disappoint you. And even as a leader, when people disappoint you on daily basis, what do you do? Most of the time, people drop that leadership position. I don't want to take it. Bayan faruwa mata, lokacin da kina yin kokari ki abin da ke daidai, wani lokacin da ce miki ba ke yi, bai ba ke yi daidai, ba ke me ke faruwa? Ku ɗauki kayan. Ba ba abin da ke faruwa ba. Ku ɗauki shugabanci ku ba na so. Ba ba ba. Disappointment from people. People you are leading, if they are disappointing you, you will not feel at home to continue with the leadership. And I pray the Lord will give us the grace, because that is not enough reason before the Master Jesus. Are you hearing me? That He's going to set us free. By zama cikakken dalilin da Allah zai ce gaskiya ne mutane ne suka sa ki to ba damuwa, Allah ba zai amsa haka ba. That's my trouble. Me as a leader, sometimes I feel as dropping the work. But sometimes if you think of what God will think of you, you have to buckle up and tighten your belt and keep on going. Because God is not going to succumb to the decision of people. But I think that mutane sun faɗa ne Allah zai ji baki, know it, everything. And His choice decide that you go there and do the leading. So it's not about people, it's about His word
and you, not any other person. Praise God. Allah ne da kansa ya baka aiki. So lokacin da kaga mutane sun tayar ka yi kokari ka tsaya. Ɗaya daga cikin dalilai da Musa ya fuskanci matsalar shi ma da a cikin nashi tafiya mutane ne sun hana shi. Dan ano labari da aka ba mu shine ya hana shi shiga kasar Kano kamar yadda dan uwa da ya jawabi na so da yayi. Amma mun gode domin na so a ce an karasa da cewa yayi sa'a ya shiga mulkin sama. Domin har lokacin da ya mutu mun ga cewa almajiri a cikin babu study mun taɓa batun na ce almajirin shedan ya zo ya ce ya taɓa yin zunubi fa bari in tafi da shi. Sai mala'ikan Allah ya ce tafi wannan mutum shine zaka ce naka tafi ya tsauta masa aka ce that is to tell you that ya haye amma saura kaɗan in ba domin Allah ya taimake shi righteousness nashi aikin kirki nashi ya fi waɗansu ayyukan da shaɗan ya so ya more shi yayi wanda yana gaba da nufin Allah ba da kaga zai karasa gidan wutan kenan. That is why we have to be careful. It's not about the beginning, but it is about how we are going to end the journey. Kowane abu a rayuwa na ba farkon bane a makarshen. Yaya muka fara tafiya mu na Christianity, yaya ba mu karasa. Wannan ya kamata ya sa tsoro a zuciya kowane mai bi. Yau ina yi mai kyau, gobe ya zan karasa. Da yawa sun fara mai kyau amma ba su karasa mai kyau. The Lord will help us to end well in Jesus' name. Amen. With this in mind, I noted again that there are issues of fear again, and people that focus on people. When you focus on people in all you are doing, either in your service to God, or if you are going to listen to people, if you are doing something good, I am telling you, people can easily push you from what you are doing. If you focus on people, you're not going to get there. But if you focus on God, you will what? You will end well. Praise God. What will happen? Kana yi abu ko kana ya hanya daidai wanda zai ce ba hanya daidai ga bi ba. Baka da kuɗi case. Ka nemi kuɗi ko a hanya mai kyau ne ma yau duniya sun ga ka canja. Za a ce wannan ba a banza ba. Ba shi ne ba. So yau idan zaka ji mutane ne, you will be what forced to do something that is not good. Domin wani ma zai yi maka mugunta ya ji ko ya zaka yi. Wani ma zai kokari ya ɓata maka rai ya ji ya zaka yi. Yanda muka zama marasa wayo shi ne idan muka bi duniya muna so mu rama musu. Mun zama marasa wayo a gaban Allah. Amma Allah yana so idan duniya ta yi mana mugunta mu rama shi da menene? Da alheri. Praise the Lord. And so, as Christians, we should be aware that discouragement comes to us in different ways again. Number one, discouragement comes through confusion. When there is confusion, I want you to believe that discouragement will set in. Discouragement again comes through persecution. Discouragement comes through leadership. Discouragement can come through doctrinal issues. Now, I want to explain this, but I don't have much time to explain them. But let me say something briefly on each of them. Number one, discouragement comes through confusion. Now, talking about confusion most of the times comes as in two forms. Number one, through doctrinal and directional confusion. Sometimes doctrine. Ina magana kan doctrine ko dube shi kamar wani babban kalma. Bare yi ma amfani da shi a simpler English teaching. Ko wani ecclesia tana da haka koyarwa. Yau muna cikin haikal babban abin da muna koyar shi ne zamu ce muku ga inda ecclesia ta dubi wannan abu. Amma duka kowane mutum yana amfani da Bible guda ɗaya ne. Fassara yana iya zama daban bisa ga fahimtar wancan mai fassara. Babban abin da muna faɗa kan doctrinal issue shine ga yadda ecclesia ta tsara wannan abu zamu yi. Yanda muna yin sujada nan yanzu. Lokacin wa'azin nan da muna yi a wadansu ecclesiyoyin tun an zo aka yi wa'azi kafin a yi baiko. True or false? Yes. Wadansu kuma idan in aka yi wa'azin nan ba wani abin da za a yi sai tafiya. Wadansu akwai hanyoyi daban-daban. Waɗancan ba su ne issue ɗin ba ne. Amma babban shi ne wani lokaci idan mutum ya yi laifi ga hanyar da za a bi da shi a dawo da shi a kan hanya, wannan ya kasu daban-daban. Waɗansu ikkilisiyoyi idan ka ambaci batun horo suna gani haba ai wannan ba a yi adalci ba. But it's biblical. We have it in the Bible. Waɗansu ikkilisiyoyin kai magana kati zace shi ne yake kai mutum mulkin sama ne. But we mean what we say. If we say you should have a card of identification as a member, we mean it because we will take cognizance of what you are doing. If you are
communion participants, you will get to know that you are right with the Lord. Because there are some other things that when you engage yourself in doing them, there is no how you can partake in the Holy Communion. So for us, most especially as leadership, it's a time for us to relate with you, to make you understand why you are not partaking in the Holy Communion. Praise the Lord. So, they are good doctrines. Akwai abubuwa da suka da kyau wanda yau muna yi domin mun san yin su yana da amfani. Again, we have people that are discouraged as a result of persecution. Abin da suna faruwa na kwanakin bayan na shan yin bayani akai, a kama mutum a yi wa Christian in kace yes sai a yanka ka. Wannan kawai ya sa wadansu ki. Mata na ta bani labarin wani dan uwa ta kwanakin baya da Boko Haram sun zo. Shine wanda wannan mutum wannan dan uwan namu wato ina nufi a garin su ne ko in ce a garin mu, amma akwai dan rata kadan wanda sun san garuruwa mu da mata na ko akwai dan gap kadan da wannan ya faru shine tana tambayar shi wai me yasa kai ka koma sallah, sai ya ce ai ba ki ga abin da ya faru ba, da kin ga abin da ya faru da zaki ce mini daidai ne na koma sallah. Persecution, yes. Yet you see, persecution this now is not just happening, but it's a target in order to ruin us, to bring us down. Persecution da kuna ganin ana yin amfani da shi domin a hana mu bin Yesu ne, domin mu samu karaya, domin kada mu ci gaba da bautar Allah. Shi yasa in kai Kirista ne a wurin aiki a hana ka aiki mai kyau, da sauransu a cikin ƙasa ba a ganka da daraja ba. Har akwai wani wuri da koshin hannu mun da muka shiga cikin Hausawa masalata mun san wannan hannu ma ba za a baka ba, ana kyamar ka wai kai arne. Wannan saboda kai in ka ga kamar baka samu karɓo ba sai kaya sai ka ba da kai, amma hanyar da wancan dan uwa ya bi yanzu ai ba shi ne hanya mai kyau ba. Ko ya matsi da takuran da ya samu kanshi, we expect him to say God I give you the glory, because the scripture says when you are persecuted because of your faith, it says be ye happy, because there is a reward waiting for you where? In heaven. So that should spur us, should encourage us the more to continue, not to discontinue. I pray that the Lord will help us all through the persecution of the church, that we will not discontinue, rather we will continue to serve God faithfully in the name of Jesus. Amen. Another thing again is true leadership. The change of leadership has brought some people low. Bari in gaya mana, canje-canje na shugabannin da ana yi ko kuma pastor transfer na wani lokaci yana sa waɗansu su yi sanyi a gwiwa. Kun yana da ne? Waɗansu ku anan akwai waɗanda kun fahimce su fiye da yadda kuka fahimce ni. Sai ka ga gobe duk an cire shi, an kawo ne. Wani zai ce abu nawa ya tafi. Sai a kawo wani, can wancan kuma yana tafiya da mutane ya yi an fara saba za a ce go that place. Sai wancan yana sa waɗansu to be discouraged. Let me tell you, don't allow yourself to be discouraged because of leadership. Ka kai ne mai yin wannan ba. Ko an ɗauke wani yau an kawo wani naka shi da ka bi abin da ta mai sarki ya ce ka yaya. Ka bauta wa Allahnka. It's not you don't have control over that. Leadership na Ecclesia tana da yanci. Akwai waɗansu a wuraren da muka yi aiki. Yawanci su ce tun da wani ya tafi wanda bai sake zuwa coci ba. Tun da wani ya tafi. Kuna gani ko? Zaka gani waɗansu kamar suna zuwa church domin wani pastor ko wani shugaba ko. We have to be careful. Come to church because you want to serve God. Not man, not pastor, not elder, not your sister. Everyone ya bari wai shin bari. Church na bauna mutum kamar yadda na magana safe. Church a wannan wuri a garin Lagos, we expect everyone to come. Not only those that can speak Hausa. Even if you don't, even only Yoruba that you can speak. We have people like Rabbi in Arabic. Ga suna zamu ba su zarafi su interpret ana. Hallelujah. Muna da su waɗanda sun fahimci Yoruba. Church na kowa ne. Please, we should desist from that. Lastly, Jama'a, for the sake of time, is doctrinal confusion. Kada mu yarda wai yadda ake tafiyar da abu ya dame ka. Ba damuwan Allah bane wannan. Damuwan Allah shine gaskiya ne ake bi, ba yadda aka tafiyar da shi ba. Da fata na yi wa'azi yanzu, da fata wani yi wa'azi da safe yanzu, bai canja komai a cikin Christian faith ba. Da fata ana yin rawa ana kafe, waɗansu ba sa rawa, bai canja komai ba. In fact, yin rawa ba zunubi bane a church. Sai dai in Aisha in an decent way, in Aisha a hanyar da bai kamata. Wannan rawa da ana yi, wani ya zo ya ga muna rawa na haka, zai ce arnanci da yake yi. True or false? And let me tell you, David did the same thing.
and he was praised by God. He was honored because of that dancing. He says, even as a king, he could not bring himself down to dance in the presence of God. Amma yau wani ya kanka yana rawa yana ce suna rawa. Musamman akwai churches da suna shigowa yanzu. Suna rawa. Rawa yana ba. Go to Psalms 150. It's there. Some of these things that we are doing is Bible. Please, if you don't understand our doctrine, ask us questions. We will answer that. Hallelujah. Duk abin da kana gani bai waɗansu suna tafiya goye ba ku taimake mu ba. Kada ka tafiya goye, dan akwai abin da ana yi baka gane ba, ka yi tambaya a fahimtar da kai. In ka gane, then you can balance. Sit well. In ka ga kamar abun da ma an kawo ne abu ne daban ana sa a ciki. Please, I will be the one to tell you just run, go. I've said it here earlier, even at the start of this year. I said it. If you mean you are growing in your spirit in this church, I say sit and balance. If you are not gaining anything, I say you can go. I stated it here last year or early this year, per se. So, brethren in the Lord, I wish us well. There are some things that will help us how we can be able to overcome discouragement. At some other time, I will speak on that. May the Lord bless you in Jesus' name. Amen. Let us pray. Father, we thank you. We bless your holy name. Thank you for such a great message like this.